Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai sauraro. In dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora inda kuka ji cewa Sumayya ta gudu daga masarautar garin Gabas wato daga gidan Raba Gardama, inda bayan dawowarta gida ne ta riski Baba Ɗan Audu da mahaifinta wato Rabe suna tattaunawa. Kawai sai ta fashe da kuka ta wuce cikin gidan mahaifiyar tata, inda bayan shigarta cikin gidan ne ta haɗu da mahaifiyarta suka zauna domin su fahimci juna akan menene yasa ta baro gidan Raba Gardama, inda take cewa abin da suke mata ba sa kyautawa. Mahaifiyarta ta ji daɗi da wannan batu inda take cewa Sumayya ba za ta bari a wulaƙanta ta ba, inda shi kuma Baba Ɗan Audu ya ruɗe game da wannan abu da ya gani, inda ya bi Rabe da kallo yana cewa sai ka je ka jiyo me ƴar taka ta zo mana da shi don wallahi ba za a raba wannan aure ba. To mai sauraro, inda ya wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Inda Raba Gardama shi ma daga tashi daga bacci sai ya ga bai ga Sumayya ba sai dai ta bar mai saƙon wasiƙa. Inda a gaskiya bai ji daɗin wannan lamari ba, nan da nan ya fita da gaggawa ya tambayi dogarai, inda suka ce yanzu tun ɗazu sun yi nisa sun daɗe da tafiya, inda ya kira wanda ya ɗau Sumayya a waya yake cewa ya lallaɓa ya tafi a hankali. Sumayya kuma tana gaskiya ba za a koma da ita gidan sarautar nan ba, inda take cewa gaskiya sai dai Raba Gardama ya sai wani gidan domin su zauna a ciki. Inda daga bisani ne bayan tafiyar ta shi ma Raba Gardama ya kira abokansa domin su zauna su yi mitin akan wannan abubuwa da Sumayya take yi masa, inda abokan nasa suke nuna rashin jin daɗinsu na wannan laifi da Sumayya ta yi wa Raba Gardama, inda suke ganin rashin daraja ne a ce suna zaune a gidan sarauta ta tashi ta yi tattake ta bar gidan har da tafi gidansu ba tare da izininsa ba. To mai sauraro, shi fa Baba Ɗan Audu hankalinsa ya tashi game da wannan lamari, inda har aka yi sallar magariba bai bar ƙofar gidansu Sumayya ba yana tsaye domin ya ji cewa Rabe ya shawo kan Sumayya domin gobe da sassafe a mai da ita gida. To mai sauraro, ka ajiye mana a comment section ta inda za mu ji tabbacin cewa me dalilin da ya sa Baba Ɗan Audu yake so Sumayya ta koma gidan masarautar garin Gabas. Mai sauraro, ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka dangwala mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora.